Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa na wannan gida ina mana barka da wannan lokaci da fatan an tashi lafiya. To ɗan uwanku almajirinku kuma Suleiman ɗan Borno. Insha Allahu yau ga wani hukunci na aure amma a ramli kenan. Insha Allahu ‘yan uwa sai a nemi biro da takarda domin rubutawa, saboda kun san abin da aka rubuta insha Allahu to ba zai goge ba. Kafin nan idan farkon zuwanka ne wannan gida sai ka danna mana subscribing, kai mana liking, sannan kai share insha Allahu, wanda hakan zai sa da mun ɗaura wani insha Allahu za ku samu labari. Domin yi mana subscribing shine zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku wasu karatu. To yadda ake duba shi alkhairin aure da yiwuwar auren ne. To in ka zuba ƙasarka, in ka tabbatar da ƙasarka ta rantse, sai ka tafi gidan bakwai ka ga wani tauraro ne ya sauka. Idan mai gidan ne ya sauka, humra kenan, to kawai magana ta ƙare, sai ka yi hukunci. Idan kuma ba mai gidan ba ne, sai ka yi yawo da lamirinka. Shi wannan ba a wani irgawa, gidan bakwan da za ka tafi kawai. To idan ka yawo da lamirinka sai ya mutu a kan humra, ko kuma bari mu fara daga gidan ɗaya, kausaji kenan. Yayin da ka yawo da lamirinka sai ka ga ya mutu, za mu zo mu yi karatu a kan lamirin ma, wanda ba su san me lamiri da yawo da shi ba. Sai ka ga ya mutu a kan kausaji, to a wannan aure yana nuna cewa zai yiwu insha Allahu in ya mutu a kan kausaji. To idan ya mutu a kan rahika fa, wato tana nuna cewa auren za a yi kashe-kashen kuɗi za a yi kashe-kashen kuɗi, kuma wato ba za a yi dai da kai ba gaskiya in dai baka da kuɗi, don za a yi kashe-kashen kuɗi. Idan rayya ce kuma fa ya mutu a kan rayya, tauraron gidan uku, to wannan tana nuna cewa kar ka saki jiki, za a yi ta yi ma yawo da hankali, kar ka yarda lalle, kuma yana buƙatar addu'a domin tafiyar da abun. To idan ya mutu a kan bayada, yana nuna cewa akwai hayaniya daga ɓangaren iyayen ita yarinyar, gaskiya ba za su yadda ba, amma in ka dage da addu'a insha Allahu ana sa ran yiwuwarsa. In ya mutu a gidan biyar, shi ma akwai matsalar soyayya insha Allahu, kuma akwai wanda take so, dan gaskiya ya fi kama baki. Sannan ya mutu a tauraron gidan shida, wato shi yana nuna cewa kawai ma ka haƙura kawai zai fi. Shi kuma ya mutu a gidan bakwai yana nuna cewa insha Allahu zai yiwu. In ya mutu a gidan takwas, yana nuna cewa wato shi wannan aure akwai soke-soke daga ɓangaren ita yarinyar. Za a kai sukar ka, ma'ana ko da wani ma zai yi laifi a danginku za a ce ai duka haka kuke. In ya mutu a gidan tara, nasarar Kharija, shi ma yana nuna cewa ba zai yiwu ba, saboda lokacin da iyayen yarinyar za su sa auren to zai wuya baka da kuɗi. In ya mutu a kan iskafi, shi kuma hukuncin shi ɗaya da rayya. Idan ya mutu a kan ijtima'i, gidan 11 kenan, shi kuma hukuncin shi ɗaya da bayada. Idan ya mutu a kan nasara dakila, to insha Allahu zai yiwu ba hayaniya, kuma akwai zaman lafiya. Idan ya mutu a kan tauraron gidan 13, to cike yake da matsaloli, kawai a haƙura. Idan ya mutu a tauraron gidan 14, to yarinyar tana son ka sosai, amma sai dai tana da ƙawaye waɗanda suke kai sukar ka, ma'ana suna ziga ta kenan, suna munafurci. Ma'ana dai sai ka dage da addu'a. Idan ya mutu a kan tauraron gidan 15, to shi yana nuna cewa auren mai albarka ne, wato akwai jin daɗi a cikin shi kenan, insha Allahu akwai komai. In ya mutu a tauraron gidan wato 16, to yarinyar tana da samari da yawa, akwai wanda wato aka yi wa alƙawarin ta kawai ma a haƙura, don saboda in dai an yi wa wani alƙawari to ka san abu dai sai a hankali kenan. Insha Allahu to wannan shine